duk wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abdullahi dan Abbas tun yana dan karamin shi, yace ihfazillah ya faska, ka kiyaye Allah, ka tsare Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka bi Allah sau da kafa, ya hafaska Allah zai tsare ka. ihfazillah tajidhu tujahaka, yace mishi ka kiyaye Allah, ka tsaya ma Allah, Allah sai ya tsaya maka, ma'ana Allah sai ya zama gatanka. ihfazillah tajidhu tujahaka, yace ka tsaya ma Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka bi Allah sau da kafa, Allah zai tsaya maka, Allah zai zama gatanka. Ai kai in baka iya saba alkawari ba, Allah ba zai saba ba. Idza sa'alta fas'alillah, yace ma Abdullahi dan Abbas, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Duk wanda kake ganin za ka juyar da roƙonka zuwa gare shi, wallahi ko ka sani ko baka sani ba, shi ma yakan daga hannu ya roƙi Allah inda yayi imani. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimako. Duk rikansa, duk kaiwansa da kawowansa, wallahi shi ma yana bukatar taimako. Sai ya ce ma Abdullahi dan Abbas, wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Yace kuma idan da al'umma za ta haɗu, duk duniya a haɗu a yi mitin din kawai yaya za a yi a ciyar da kai gaba, yace mishi wallahi duk duniya in sun haɗu ba za su iya ciyar da kai gaba ba, sai ci gaban da dama Allah ya rubuta maka, kuma ko ba a yi wannan mitin din ba da ka ci gaba. Wala wajtama'u, kuma in duk al'umma da su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutar da kai da wani abu, a haɗu a yi gangami, duka wannan gangamin na yaya za a yi a ga bayan ka ne a cutar da kai, lam yadurruka, yace wallahi ba da su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, sai dai sharrin da dama an rubuta shi zai same ka. Sai ce kuma rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, bakin alƙalami ya bushe, wannan babu canji.